ya zubo yake tarewa. Sufar masoyi sai ta zamo abar tunawa, a damuwa ko jin daɗin da ke gushewa. Na yarda cewa shi ne za ya ban kulawa. Tom nesa ta matso kusa, ina mabibiya masu bibiyar fejin wato mawaki Nura Inuwa. Sai ku gyara zama domin kuwa kamar yadda fitacce kuma shahararren mawaki Nura Inuwa ya yi sanarwa a wannan bidiyo nasa da za mu ɗora maka yanzu nan, wanda ya sanarwa al'umma cewa hakika tabbas a shekarar 2024 zai matuƙar bawa masoyansa masu matuƙar bibiyarsa mamaki da fitar da shahararre kuma fitaccen albam ɗin da zai matuƙar ƙayatar da ku da ilmantar da ku da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da ilmantar da ku kamar yadda ya saba a kowace shekara. Hakika Nura Inuwa ya na mai jajantawa masoyansa da haƙuri da jinkiri, inda ya bayyana a cikin bidiyonsa cewar tabbas ya tabbata masoyansa sun yi matuƙar haƙuri da jinkirin zuwan albam ɗinsa, wanda da kansa ma ya ambata cewa kusan tsawon shekara 2 kenan bai saki wani album ba a fejinsa na YouTube wato na Nura Inuwa Official, wanda hakan ya ƙara wa masoyansa ƙwarin gwiwa na cewar masoyansu Nura Inuwa fitacce shahararre kuma sarki a fannin waƙoƙi yana sane da su, kuma kamar yadda ya ambata cewar a shekarar nan da muke ciki ta 2024 a shekarar ne zai fitar da albam ɗin da zai matuƙar ba da mamaki kuma zai matuƙar jijjiga zuciyar masoya kamar yadda ya ambata. Kuma sannan yana mai tabbatarwa da masoya cewa a wannan albam ɗin da yake yunkurin fitarwa albam ne wanda ya bambanta da dukkanin ragowar albam ɗinsa na kowace shekara da yake fitarwa, kuma albam ɗinsa na shekarar 2024 albam ne wanda zai bambanta da dukkanin ragowar kowanne albam da kuka sani Nura Inuwa ya sake su a baya. Kai dai mai sauraro ka bi mu sannu a hankali domin kar a baka labari akan fitar albam ɗin Nura Inuwa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku, sannan barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan chata mai albarka ta a gidan Nura TV. Mai sauraro idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartarka wannan chata mai albarka na farko, sai ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyoyinmu akan lokaci da zaran mun ɗora. Domin kuwa hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa ta ci gaba da sanar da ku dukkanin wasu labarai da suka danganci fitattun jaruman mawaƙa na Kannywood baki ɗaya. Mai sauraro kamar yadda fitacce kuma shahararre Nura Inuwa ya ambata inda aka yi shira da shi wato a wani gidan jarida, inda ya bayyana wa masoyansa cewa tabbas yana sanar da dukkanin wasu masoyansa masu bibiyarsa a fejinsa suna sanar da shi sakamakon ƙin sakin albam ɗin da ya yi a cikin shekaru 3 zuwa 2 da suka wuce, inda ya mai musu da amsar cewa a wannan shekara da muke ciki ta 2024 a shekarar ne zai fitar da albam mai matuƙar nishaɗantarwa da ilmantarwa da faɗakarwa, wanda masoyansa da dama suka ji daɗi da annashuwa na jiran albam ɗin, wanda har yanzu bai saki lokaci ba, amma tabbas ya ce gaba yake da ya saki wannan albam mai matuƙar ƙayatarwa da ilmantarwa, wanda zai matuƙar faɗakar da dukkanin masoyansa a wannan shekara da muke ciki. Hakika shekarar da muke ciki shekara ce da mawaƙa da dama za su fitar da albam, kuma wanda za a yi gogayya na gurin ɗaukar award ɗin shekarar 2024 duba da yanayin mawaƙa manya-manya jigajigai su ma sun hauro kuma sun yi sanarwa akan fitar da albam ɗin nasu. Mai sauraro kar ka manta kana tashar a gidan Nura, kar ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking, ka kuma ci gaba da bibiyan mu domin samun saƙon sanarwar mu da zarar ya fitar da albam ɗinsa na shekarar 2024. Mun gode.